farko ce sunan kwai da cananci. Hunca. Sai na biyu ce kaza. Hunnu. Karba kallon. Sannan ya ce na gaba ruwa. Buncuwa. Allahu akbar. Sai kanzo. Chiwin. Sai wawa. Wawca. Ok, wawa. Wawca. Ok. Kazami. Chachamun. Mai hadama. Harmaca. Allahu akbar. Kula. Kula can. Kasuwa. Kasi. Allahu akbar. Ai, bala. Mu yanzu abubuwa. Kajan mutai kawai. Kajan mutai. Katako. Katiji. Gulob. Gulam ciya. To na ga abin sama. Akwai ja. Ciya. Aka sai ne gula bai zabar ma can da su suna shi ya sa ba ciya. Na shi ya zabar ma kan shi can. Na'am, sanyi. Canyi. Sanyi. Canyi. Zaka ji sha'awa da Hausa amma Canyi. shagaci da. Canyi. Aka sai ne Musa da Turanci sai ka dace mauca. Sunan Musa. Shi ne zaka gani Zaka mauca. ji su ce mauca. To makaryaci. Makanca wacan ciya. Na'am. Makaryata. Makaracha. To yayi. To sai na gaba ya ce da ƙarshe wanda dai bamu da lokaci ce na son ku ɗan yi hira ko da na gaisuwa da junan ku ne a cananci. Ita ce ma za ka. Sun kula ya mula wata. Mutum muka hanya ma wata. Wuta wa atu kuma wa ta wala. Ko ha ma ta ko ya. Ah, wani yanzu ta wani ce to. Na. Mu sha sha sha. Wata. Sha sha sha. Allah ya ƙara sani.